Hai, ka san na iya wuta. To gentan na je ina biya. Dan ramtsari ta ɗin in samu in siyar rizulan in siyar. Kai, Ya haka fa. Ba zai yiwu ba. Duk abokanan mu sun yi kuɗi. Ka san ya za a yi? Kwace za mu fara. Kwarai da gaske. Mu yi haka. To ba damuwa. To fa in dai fa wannan harkar za mu koma standby ka gane ko to dole a je a nemo ɗan A nemo ɗan lau ko ni kan ko na ni. in ma Ni haka kawai mu je kawai. ta daidai na zan koma ne Mu je. Na rantse da Allah duk abin da zai faru sai dai ya faru a ƙasar nan kwace za mu fara wallahi. yawa ka ga shi nan O shi ne. Yawwa kana ji ko? Ko ba mutanen. Kana Ya ji? gari. Kana ji ko? Mu zo mun kai zamu yi wani aiki zamu yi. Kwace za mu fara. haba ai yana kamun shawara na ce babu wanda ya tantanta mu da fara samu kwaci Allah a hannu nake nema ai. Garanti A hannu nake ai. Duk wanda ya zo mu tare shi kowa yi. Ai a hannu nake. Kowa ya zo kai mu tare shi. Bayan uwan wane ne? ya kamata Yanzu da matsala dan buro ba Allah Allah kawo wani na gaya ma A banza ma kuɗi nake zo da ni. warti mutum ya ne mai sana gaya ma Ga wani yana. garanti dan ya buro ba ɗaya zo. Wai haka harkar nan take. Ga wani ma. Zo mana. Zo. Zo nan. ka dan buro ba ai Ga wasu yan laba ba. Ga wasu ba. Ka zo na ce. ga wasu tsananin yan laba ne wai za su mana karanci Kai mu za ku nuna haramci ja ka yage da Allah. Kai ka abin da ka Kawo mana. Kawo mana. Kawo mana